Na ma'abota kallon fina-finanmu na fassara, wannan fim da kuka jima kuna jiran shi wato Kantara ya ƙaraso shagonmu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka. Kawai abin da zaka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram amma muna tura fim ɗin ta iya Telegram ne. Wannan fim Kantara na san da yawanku sun jima suna jiran fitowar shi, wasu ma sun jima suna tambaya. To yau dai Allah ya yi ya ƙaraso shagonmu na Telegram. Kawai abin da zaka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram. Da wannan lambar waya za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu ta yadda fim ɗinka zai zo maka cikin sauƙi. Gaskiya ya kamata ku kalli wannan fim ɗin domin fim ɗin ya yi kyau. Yana ɗaya daga cikin manyan fina-finai da aka saka na wannan shekaran. Gaskiya ya kamata ku kalle shi. Kai ko baka kallon Indiya wasu ya kamata ka fara akan wannan domin fim ɗin ya yi kyau sosai da sosai. Fim ɗin Kantara ya yi kyau. Dama da yawanku na san kun jima kuna tambaya to yau dai Allah ya yi. Kawai abin da zaka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Domin wannan fim Sultan da kanshi ya zo na ya fassara muku wato kamfanin Sultan Film Factory. Gaskiya ya kamata ku kalli wannan fim domin fim ɗin ya yi kyau sosai da sosai. Gaskiya ya kamata ku zo kalli Kantara. Kawai dai abin da za ka yi na gaya muku shine in dai kana buƙata ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Sa'an nan ba a iya wannan muka tsaya muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu. In ka dai ka da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sababbi zai iso gare ku. Muna jiran zuwanku mun gode.